Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoyana na da garin da magaran na yi mamaki da kowace ba ku san sunana. Ya kamata a ce kun san sunana ko ni wace ce, ba sunan fim ba, suna na zahiri, suna na Maryam CTV. Maryam CTV. Kuma ina yi wa mutanen da magaran fatan alheri, kuma wannan biki da muka zo Allah Ubangiji ya sanya alheri, Allah ya ba su zaman lafiya, Ubangiji ya kawo na 'yan baya su ma mu ƙara zuwa biki insha Allah. Na gode sosai, ina gaishe ku masoya. Hajiya kenan, Hajiya Maryam CTV. Kamar yadda ta yi muku bayani, da Allah kowa ya koma daga wajen shi, kowa ya koma daga inda yake. In aka ce kowa ya zo ahilin ya mana kaɗan. A yanzu akwai jaruma ta biyu da zan baku ta gabatar muku da kanta a gurguje. Sunana Musaiba Muhammad Sanuba a shirin daɗin kowa. A takaice kawai.